Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullahi. Tsira da aminci da Allah su tabbata a gare ka annabi Muhammadu. Mutunki ko ya zama dan baɗau dan baɗa yaɗi ya fe mai yana cutar ki ko yi haƙuri. Wata rana ina Kamaru ina lecture na ɗauko cewa mace yi haƙuri da bakin cikin ɗa namiji mai da shi man shafawa ki ko da yana zagin mahaifiyarki da mahaifinki aure kike yi ibadar Allah sai ta fashe da kuka. Ta ce malama ya cuce ni, na ce ya fe masa wallahi tunda na fara wa'azin na idan na kalli matar sai idanuna su cika da hawaye kuka take har sai da aka gama. Ina ta kokari na ce a damƙo min ita kar a bari ta tafi sai na tambaye ta menene bakin cikin da take ma wannan kuka. Ga dai gara basa ina badawa aiwa miji kaza aiwa miji kaza aiwa miji kaza. Ce malama ba kowane namiji ake wa a ci nasara ba. Na ce yi haƙuri ci gaba da yi masa koda ba za a ci nasara ba, nasara tana wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a samu haƙuri da cin ba za a samu cin nasara ba har sai ka kasance mai haƙuri a rayuwarka. Ci malama na ɗauki alƙawari ba zan taɓa kyautata masa ba. Malama yana bin mata yana shaye-shaye yana dukana yana zagin iyayena babu ci babu sha ba kuɗin makarantar yara ba kaza ba kaza ba kaza. Kullum shine gidan wannan farka shine kaza shine kaza. Na rufe malama dan na zama mace ta gari gashi kuma kina ƙara ƙarfafa in zauna cikin wannan bala'in da masifa. Na ce je ki haƙuri malamata ki roki Allah ya shirye shi, idan ba zai shirye shi ba Allah zai san yadda zai da shi, ko ya mutu da wuri ko ya sake ki sai kuma Allah ya baki wanda zai baki so ya kuma baki ƙauna. Mu yi haƙuri matan aure, billahi duk matar da take cikin kunci ta koma ma Allah. Kar ki kuskura ki cuci mijinki, kar ki kuskura ki shirka, kar ki kuskura ki kaucewa hanya saboda azabar da namiji jarrabawa ce. Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ban halici mutuwa da rayuwa ba face sai ta zama jarrabawa akan bawa dan naga ya zai gyara aikinsa. Yi haƙuri ba dan Allah bai san ki ya dauke ki ya kai ki gidan shi ba. Yi haƙuri ki cije ki daure ki taune ki haɗiye ki yafe. Wallahi idan kika yaka sai Allah ya miki rahama. Abinda nake kira gare ku kar ku zama gafulallu rakkanannu masu ɗora hannu ku ce a muku. Duk yadda kika kasance da ɗa namiji koyi sana'a. Ki koyi sana'ar da za ta baki kuɗi. A cikin kuɗin nan za ki masa farfesun kifi, ki masa na kan rago, ki masa na kayan ciki, ki na nama, ki na kaji, ki na zabi, ki na agwagwa. Sai wata rana har na ɗawisu Allah ya ɗaukaka darajar kasuwanci ki sai ki masa. Ki kai shi maka ki mai haji ki mai umra, mijinki ne. Mijinki ne kuma duk abin da zai miki idan ya da keki yau kar ki ƙara bari gobe da keki. Kwanakin baya bidiyo na ya kyawa da na ce idan mijinki ya mare ki ce masa I love you da girman kujerarka baka buge ni dan kiyayya ba sai dan soyayya mai gida me nayi ka faɗa mini sai na gyara. Ai uwa bata da gidanta ba ko dan ba ta son shi sai dan tana son shi. Ku kabbara wa Allah. Da yawa sun fassara ni wasu su ce ba ta da aure wasu su ce ai mijinta kaza wasu ce kaza ba su sani ba. Ni tun da na yi aure ban taɓa rabuwa ba, shekara 12 aka ɗaura min aure kuma har yau mijina ne. ‘Ya'yana 9. Malama idan mijinki ya kuskure yadda ke ki yau gobe ba zai sake dukan ki ba. Wallahi da kin kasance mace ta gari ba za a dake ki ba. Ba za a daki mace ta gari ba sai ‘yar baɗau ‘yar baɗa yaɗi. Wadda bata san darajar uwa da ta haife ta ba balle ta san darajar uwan mijinta. Wata uwar miji take cutarwa, wata ƴaƴa aka mutu aka bar mata take cutar da su, wata mijin da kansa take cutarwa. Idan ya fusata zai dake ta duk da Allah bai dora masa ya dake tan ba, amma me ya kamata ki kece zaki gyara halayyaki ki zama ta gari. Ran da miji ya dauki hannu ya mare ni gaskiya nake faɗa muku yana mari na zan ce masa I love you dan na san wannan dukan na soyayya ne kuma wallahi sai ya shafi wurin ya bashi haƙuri. Wallahi sai ya shafe shi ya ba shi hakuri. Wannan hukuncin ba haka yake ko baka ba. Sai na gyara ka mare ni yau zan tashi in yi nafila raka'a 2 in ce Allah kaga ya mare ni. Allah ban kawo shi ba dan ya cutu sai dan me ka shirye shi da gare ni ko da ban rai ko wata mace a hanya kare ƙara ɗora mata hannu domin Allah kai ka halarci fuska mai daraja ce. In ce ya Ubangiji Allah ka sanya masa nadama kuma ka sa ya dawo da kanshi a wurina ya Ubangiji na. Yana kasuwa sai ya ɗauki wasiƙa ya tura masa.
amincin Allah ya tabbata gare ka, Allah ya taimake ka, Allah ya kare man kai, baka mare ni dan kiyayya ba sai dan soyayya. I love you mai gida, ina son ka, ina ƙaunar ka a cikin makwallatan makogoron kokon zuciyar rayuwa ta. Yana batun ya zo ya iske gida kin yi fushi kina so zaki je gida ki faɗa ki masa girki kala kala sai ya dawo gida. Lokacin da kika san cewa duk wasu kayan aikinsa kin ɗaga su sama sai ki fara in ya ce lafiya sai ki ce marin nan da kai min ne sai na ji wurin yana min zafi haƙori na ma ya kumbura ki fara shagwaba kina rassana masa kuka dole sai ya ɗau mataki daga ranar ba zai sake marin ki ba malamata. Ai matan da suke bari ake dukan su shashashin mata ne, ke ce kamata ki rinka yi masa marin daɗi. Yawa kin dai gane wurin da ake yin sa. To Allah ya taimake mu.